Maryama. Mai gida me ya kawo ka nan layin? Wallahi tare muke da abokina yanzu. Wallahi sai ka faɗa min me kake a nan layin. Harawa maka. Harawa maka. Kin san me gidan nan akwai kiwo. Ya za ni ka zo yi nan layin wallahi sai ka faɗa. Harawa maka. Harawa maka. Abokina na kawo. Kowa aka gani a kan layin ya san ba gaskiya bane wallahi sai ka faɗa min. Wa ga miki? Kawai ni ka faɗa min. Tafsir ma to ake yi a unguwar. Wallahi sai ka faɗa min me ya kawo ka nan layin. Ba yana faɗa miki ba. Akwai abin da na gani. Ba na son tono tono. Wallahi sai ka tona. Wallahi ba ci ba sha ka zo nan layin ka rikile ba sharabona da lewa. Kin san yanayin kasar yadda ake ciki ba hariya ce. Wallahi ni wallahi me gida kan ka faɗa me kawo ka nan layin wallahi. Ki hakuri na ce ma wannan mata. La baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba me ka zo yi nan layin na shiga. Shi da nake ga miki. Ni ne nake ga miki wanda tone tone. Nake ga miki wanda tone tone. Sai mu je ma. Sai mu tafi.